Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. A musunan dai Mustapha Langwami, wannan kuka fi sani da Musti LGM. Domin samun sabbin shirye-shirye mu dan Allah ku danna mana subscribe kuma kana ku danna mana kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Bana ma fa akwai sabon fina-finai suna nan fitowa. Akwai Sahibu Dihan, muna nan akwai ta faru ta karin Allah ya da bidiyo ne mai mutukar abun ban mamaki kuma jama'a za su yi mamaki wacce aka hada irin wannan fina-finan dan Allah kuma yanzu za mu dan nuna muku kuma irin waɗansu daga cikin fina-finan namu gashi ne yanzu ku ga wannan